Ka sani asalin faɗuwa fa tana farawa ne daga ranar da mun ka daina trying. Idan ka shekara nawa kana trying, daga ranar da ka ce kai yau ka yi give up, ba za ka ƙara trying ba, to ka sani daga wannan ranar ne losing streak naka ya fara. Don haka ko shekara nawa kai kana trying, kada ka yi give up matuƙar ba ka kai ga nasara ba. Wannan shi ne saƙon da nake so in baka. Kada ka yi give up, saboda a cikin tafiyar neman nasara akwai ƙalubale. Dukkanmu muna fuskanta, amma me mun yi wa kanmu alƙawarin cewa matuƙar ba mu kwanta dama ba, ba za mu daina try ba, ba za mu yi give up ba. Kuma muna da kyakkyawan fata ga Allah cewa wannan hanyar za ta buɗe, nasarar za ta zo. Kai dai keep pushing, ka ci gaba da trying. One day all of us go win.